Wajen gyaran WhatsApp akwai damuwoyi da yawa, saboda abu ne wanda zai zama to idan suka bani da number ka to za ka iya samun problem. Wani lokacin kuma akwai application wanda hackers ne suke ƙirƙirarsa. In suka ƙirƙire shi suka baza shi ana tura shi ta Xender. So ka tura application na WhatsApp kuma ya zamanto ba asalin official WhatsApp ne mai kyau ba. Hackers ne da masu ƙirƙire shi. So za su iya amfani da wannan damar wajen yanda za su yi hacking ɗin account ɗinka, sai ya zamanto number ka ba za ta yi amfani ba a wannan WhatsApp ɗin, saboda sun ɗauke wasu abubuwa na sirrika a cikin time ɗin da kai login na shi account ɗinka na WhatsApp. Don haka mu yi ƙoƙari mu gane wannan WhatsApp ne yake na gaskiya, wanda idan ka riga da ka shiga digits ɗinka ba ka da problem successfully zai hau ka ci kawai chatting ɗinka. Ba wanda kawai daga ganin sa za ka yi WhatsApp kala daban-daban. Su akwai wasu da yawa wanda ba wai real na masu trusted supplier ba ne ba. Saboda akwai application ɗin da idan ka zo ka installing ɗinsu za ka ga wani application ɗin fa idan ka kunna za ka gan shi is not from a trusted supplier. So idan har kai activation ɗin wani abubuwan a wayarka, to application ba mai kyau ba ne ba ma ba zai ma hau kan wayarka ba. Saboda kamfanin waya suna iyo ta musamman sabon fitowar wannan wayoyin na irin su iPhone 14 da iPhone 15 da su wani iPhone 13 da sauransu, kai har Android ma wanda suke latest version nan za ka samu suna da wani abubuwa. Na ba da kariya wajen yanda application idan ba daga trusted supplier yake ba zai ma hau kan wayarka ba sai ya ƙi. To da fatan za a kula sosai, a rinƙa kula da wannan gurin application in ba daga gurin trusted supplier yake ba. So kar sai ana gane shi yanda ba za ka bar shi a cikin wayarka ba. Kar ku manta ku gaggauta danna subscribe a tashoshinmu na YouTube, sannan ku bibiye mu a Snapchat da kuma Facebook da Instagram duk muna nan, da Twitter, bayan Twitter kuma da TikTok da dai sauransu. Da fatan za ku danna mana like sannan ku share ɗin bidiyon don wasu masu amfani.